baba, Allah da dawowa baba. Sanda zuwa baba. Ya aiki. Lafiya kalau. Ya aiki. Lafiya kalau. Ya India. Lafiya kalau. Ya America. Lafiya kalau. America. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Waya yanzu baban tambaye ka. Har yanzu wannan kasa ana wannan yakin kuwa? Ana nan ana yi. India da Faransa. Ana nan ana yi. Ai juriya ne, kai ka san mu manya ne. Ba za a taba kashe mu ba. Ai baba ku kwari ne a sojoji. Na faɗa ma lokacin da muna soja, lokacin nan lokacin yaƙi na biyu. Na faɗa ma ni da kaina mu je ana yunwa watan mu biyu a can, amma sai da mi sati biyu ba mu ci abinci ba. Haka da tsinki haka riko shi dan abin da ya dan mammakale mu a baki, zaka zo ka dan yi sa ka ce ka cicciro shi, ka je ka ci dan sassa ka toshi ka cinye shi. Allah baba, makale mu a baki. Allah baba. Ai na faɗa ma ruwa ko idan mu samu safan mu da ta dan yi gumi haka za mu matse mu shanye gumin nan. Shine ruwa. Akwai lokacin da mu tafi za mu je Makka ƙasa, lokacin ba ai karafunan nan ba. Lokacin ba ai karafunan nan ba. Mu ce za mu tafi can a ƙasa. Za mu tafi Makka ƙasa mu kama hanya. Muna tafiya. Sai ga mun zo kogin Maliya. Muna zuwa kogin Maliya a rasa yadda za a yi a bakin kogin Maliya. Na ce inna lillahi wa inna sanya za a yi wa. Baba ya dawo. Kai yawa ashe kai ma kana nan. Baba yana. Ai a cikin kogin Maliyan nan na faɗa ma. Ka dawo ka ji baba yayi tafiya. Na faɗa ma. Baba ma ruwa. A kogin Maliyan nan ai bar ruwan nan ni babba ne ai bana sha. Na faɗa ma a bakin ruwan nan kogin Maliyan nan haka na ɗauko wannan din mu ɗauko a rasa yadda za a yi a tsallaka ruwan nan. Na ciro lauje na ƙuguna na yanka ruwan nan da lauje. Allahu akbar. Da mun ratsa ta ruwan nan a rasa yadda za a yi a tsallako da ta tsohuwa gashi ita bata hauro ba, tana jin tsoro. Hai a rasa yadda za a yi lokacin ka san bugan nan dai. Buga na ku da kuke sha da kuna yara. To mu ma lokaci ita ne sigarin mu, haka nan kunna bugan nan na sa mata wuta. Na ja hayakin nan da na ja sai na hura mata hayakin nan, ta riko hayakin nan na riko da ita. Baba.